Amma wanda zan yi postin ne in ka mutu. To Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Allah ya sa annabi ya ce sai. Allah ya sa mun mutu mu kwanta. Amin ya Allah. Barka da shan ruwa. Saboda alqur'ani saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. cika da imani. Amin. Muna yi muku barka da Allah ka shan raba mu ruwa. da aikin alfasha, Allah ka raba mu da aikin munkari. Amin. Allah Amin. ƴan mata da suke tumbele a tunta ya ubangiji ka shirye da su. Amin. Babu abin da ya fi min daɗi idan na tuna idan na mutu zan haɗu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darakta masana'antar fina-finan Kano Nura Mustapha Wai ya rasu. An sanar da rasuwarsa a safiyar yau Lahadi bayan an wayi gare an ga ya rasu. Nura dai ya kasance daraktan fina-finan dama ciki har da shirin mai dogon zango na Isassu. Marigayi Nura Mustapha Wai ya kasance cikakken masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda masu kallon shirin Isassu tabbas za su bada wannan kyakkyawar shaidar akan shi. Kuma masu bibiyan marigayin sukan ga hoton shi rike da suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda bayan wannan yakan nuna abubuwan da suka shafi nuna soyayyarsa ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan a wannan post din ma rubuta cewa babu abin da yafi min daɗi idan na tuna idan na mutu zan haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Tuni dai abokan sana'ar darakta suka fara wallafa hotunan shi tare da roƙa mishi rahama a gurin Allah subhanahu wataala. Tunda wasu daga cikin jaruman suka soma yin ta'aziyya ga Nura inda suka yi addu'ar Allah ya masa gafara. Amin. Mu ma ta bangaren duniyar Kano muna fatan Allah ya ji kanshe mishi rahama ya gafarta masa kurakuransa. Idan ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. بك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مستقيما ثم صل على سيدنا محمد الصادق الحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره ومن بقي ومن شقي منه ومن شقي صلاة حتى وتويت بحج صلاة يا لا يا سلام منتهى ولدها الصلاة دائمة بك وعلى آله وصحبه